a gaya maka dogo mai tafasara dogon kinka, a gaya maka dogon kyalkiki a gonar yaro amma farsa da za ku kudu ba kun bari kuyakuye ne suke zagayawa suna nomawa suna adana kansu in za ku ci da yawan wani zagaye-zagaye sana'a ku ce kun siya kun kun dena in lokaci ya wuce amma ku gina ku kai ku a kuma wani kallo amma a ce a Najeriya a cikin kuma Allah wadda rai ku gyara an sa ku gyara ya zuba masa ya lashe ya kara turawa da wani nuna kallonsa ko kana kallon sama ko kana kallon sama ya kira wata ko ka ya kira wata ko ka ya kira wata ko ka ya kira wata ya kira ta gabas ya kira ta kudu ya kira ta arewa sun gana a tsakiya ya shafa hular nan ya saka mashi ya saka hular ya mara masa hular ko ka ya mara masa hular a ta saki bola na auna shi a ta saki bola na aunawa ya sake aunawa ya sake aunawa ya ce ɗauka ƙarya ne ya ce wallahi malam na nan la ilaha illallah a ta a runguma juna ta ibola na goge fuska dogo ya ce wallahi wasiri ya ɗanwa ya bara ɗan gwamma ya ce hulunan su ya san bata masa huluna ka san wani abu ɗaya na bara wasiri dogon kyan da ya tafi wurin da bara ya ɗauki hularsa ya juya Abdulrazak Ibola ya tafi wurin hular damboyi ya juya ka ga ba mu sani ba wace hula ce jaddarar ce ko kuma sanna bukar ga ya muni jaddarar ce ko sanna bukar kai rage tambaya ni na ce maka jacce jakula ce jaddarar ce to kai ka sanna mana gaba ba a jami'ar dambe a damban nan ana yi tsakanin Abdulrazak Ibola da shida dogon illa Hassan yi minti daya sauran ku minti daya kuje hutu wani bai ce ban kan abin da nan gani ba to Ibola mutane na mana kallo amma ka zai ga zagaye bai yayi ka nema in za a fadi ka nema waziri ka nema ka nema in za a fadi da kake jira ga lokaci haushi da Allah mu wuce haushi da Allah ka haushi sauran minti daya dan Allah haushi mu wuce da Allah haushi da girman Allah haushi mu wuce da Allah da girman Allah ka haushi sama haushi sauran minti daya haushi yawa haka ke kura ubanna kai saboda kasa da ubanka saboda kasa da ubanka wai Allah wai Allah sauran ku rabin minti da mai kwana baba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abusa lokaci yayi ku zagaya ga baki ɗaya ku zagaya ga baki ɗaya ku Abdulrazak Ibola a kewaya